Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani muna ɗan ba da update abin da ya shafi RENEC, kuma a yau zan ɗan yi video ne domin in nuna wa musamman waɗanda suka yi staking a RENEC wallet, domin da yawa suna tambaya wai ina zan ga ƙarin da nake samu da sauransu. To da farko in ka buɗe wallet ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ina ƙoƙarin buɗe wallet ɗina, wanda daga na buɗe ta ne zan shiga inda na yi staking gurin in je in ga me nake samu akan staking ɗina, wanda bayan gashi nan yanzu tana loading. Idan kuka lura currently 0.007 RENEC ne a cikin wannan wallet ɗin, wanda a ciki zaka tafi wannan guri da zai kai ka environment na staking, inda zaka ga validating node da suke kowanne da irin abin da yake iya bayarwa. Ina tsammanin actively na yi staking a wannan validator ɗin ne mai bada 10%. to yan kwanaki da suka wuce akwai abin da na yi, so yanzu sai ka zo ka sa my staking. Idan ka shiga my staking, a halin yanzu kuka lura za ku ga total staked amount da nake da shi shine 2.09 RENEC, wanda lokacin da na fara testing ɗin staking ne na yi locking ɗin shi. To abin lura a nan inda nake daga ɓangaren wannan validator ɗin, bayan na pulling ɗin shi down haka, za ku ga ya nuna min actually nawa ne aka yi locking a cikin wannan ɓangare na staking ɗin nawa, wanda a halin yanzu kuka lura daga cikin 1.35 RENEC da nake da su, wanda shi na fara yin staking a wani validator, shine aka ɗebi 1% aka ajiye min su a gefe a matsayin kamar wani abu da zai backing ɗin coins ɗina, sai kuma wannan 0.35 wanda shi aka ɗauka daga cikin abin da na bayar, wanda a halin yanzu inda za mu tafi kuma ɗaya kan wanda ne validator ɗin, ɗaya validator ɗin shi ma idan ne pulling ɗin information ɗinsa down, za ku gani a halin yanzu na yi staking ɗin 0.74 RENEC a nan, wanda aka ɗabi 0.66 daga ciki aka saka shi a cikin staking pool. A yanzu haka ina da 2 active staking, wannan na ƙasa shine mai 0.08, wannan na sama shine mai 0.35. to amma a ina za ka ji ka gano ta ina wannan lada da kake samu yake wakana? Still in kuka lura za ku ga activating ake rubutawa a nan, wanda idan na zo nan na ƙara taɓa wanda delegate kuma za ku ga nan ya koma yana nuna min deactivating. Sannan a halin yanzu a nan ban samu reward ba, wanda idan ka dawo daga nan ka zo kan wallet, sai ka zo kan wannan ɗan alama ɗin, ko kai expanding view ko kuma ka zo kai selecting network. To still in ka koma kan ainihin gurin staking environment staking din, ina so zan dawo cikin my staking ne still, wanda a nan bayan na yi buɗe wannan, ina so in ga RENEC nawa na samu, wanda shine mafi yawanci abin da ake so a gani. To idan ka zo ka taɓa nan, wannan address ɗin is clickable, ma'ana in ka taɓa shi zai buɗe wani guri directly, zai buɗe kai ka explorer ne, wanda gashi nan kamar yadda na faɗa muku, gashi nan ya tafi ya buɗe min RENEC a blockchain explorer, wadda zan ga dukkanin activities da suka faru tsakanina da wannan validator ɗin, wanda idan kuka taho ƙasa a hankali za ku ga authority na staking. A nan kuma za ku ga wasu tab guda 4. Da farko akwai history na staking ɗina, kun ga a nan za ku ga ya nuna min 7 days ago, kwana 7 da suka wuce na staking da wannan validator ɗin. Sannan kuma akwai reward da yake bayarwa, in kuka taɓa shi kun ga yanzu ya nuna min wane lada nake samu daga cikin staking activities da ake yi. Na buɗe wannan bidiyo ne saboda mutanen da suke tsammanin kamar staking akwai problem a cikinsa za su ga yanda abubuwa suke karuwa. To idan ba ku manta ba, da farko wannan akwai block explorer, akwai block count, shine wannan 10 kenan, number of block kenan. Sai kuma in kuka duba nan shine reward ɗin da na samu. Ku duba wannan saman column ɗin, za ku ga ina highlighting, kun ga reward kenan. Kun ga na samu reward na farko, na samu reward na biyu, na samu reward na 3. Misali a ce na saka RENEC kwaya 100, nawa kuke ganin zan samu a wannan? Yanzu duk magana ce ta na saka 0.349. in kuka tuna abin da nake da shi shine 0.35 wanda suka yi min locking. So yanzu a nan afwan, ga wata database nan, yauwa. So a nan in kuka duba za ku ga abubuwan suna karuwa. A wannan column ɗin za ku ga initial balance ɗina nan 1 take nunawa, a wannan column ɗin ya zama 4. Come on,
a wannan column ɗin kuma in kuka lura ya zama 8. So kuma a cikin kwana nawa na samu wannan, shine a cikin kwana 7 da na staking, wanda an bani reward sau 4 kenan a rana. So anan ka dawo zaka ga tokens kuma anan za ku ga ba wani token da nake da shi, sakamakon ba wani token da na yi adin akan explorer ɗina, ko kuma na tafi ina da wani staking da aka yi externally. Sai kuma nan domain, shi ma still ba wani domain a kai, wanda wasu added advantage ne. So yanzu na ga validator ɗina guda ɗaya. So bara na koma kan wallet ɗin RENEC ɗin dai still, sai mu duba nawa na samu a wannan sabon staking da na yi na 0.7 RENEC. So zan ƙara buɗe ta. Akwai security a wannan harkar. So yanzu gashi nan na ƙara buɗe ta. Kar ku manta still dai zan koma cikin my staking. In na je cikin my staking zan ƙara buɗewa. In kuka tuna wannan na farkon shi na je na gano akan explorer, inda na ga na samu reward ɗina sau 3 a cikin sati guda. Sai kuma wannan, shi kuma wannan ina ganin a yau na yi shi, wanda an ɗauki 0.08 RENEC. So bari in buɗe shi a explorer in ga activities ɗin da suka yi taking place, wanda gashi nan shi ma yanzu yana buɗe explorer ɗinsa, wanda kusan explorer ɗaya ce yake kaiwa, wanda yanzu za mu tafi ƙasa kamar yadda muka yi a farko. Kun ga anan yana nuna min initial abin da na yi staking anan shine 0.74 gas nan, sannan kuma abin da aka ɗauka is 0.0222 aka fara saka shi a cikin pool. To sai mu taho anan za ka sami information mai yawa. Staking inda kai delegating ga sanan, wanda ne delegating, active stake ga su, sai kuma inactive stake shine 0.06 wanda suke an yi locking ɗinsu. Sai kuma mu taho ƙasa inda zan ga transaction da reward da sauransu. So kamar ɗazu in kuka zo nan zan duba na ga akwai reward. A yanzu haka ba a bani reward ba, saboda me? A yanzu ban yi kwana ɗaya da yin wannan staking ɗin ba. A yau ɗin nan na tura da staking ɗin, aka yi activating ɗin shi, yanzu yana kai ana faman validating. Sai an gama tattara wannan harajin da ake samu za a raba da ni. So yanzu wannan shine ɗan takaitaccen bayani da nake so ne wa mutane akan RENEC. Kuma ga waɗanda suke so su san yanda za su ga ya ake suwaye validator, nawa ne total supply da sauransu, wannan explorer ɗin daga wallet duk zaka iya ganin wannan. Kamar a nan sama in kuka lura nan ina highlighting wani abu, cluster su ne validators, sai kuma nan supply, sai kuma nan inspector, wanda zaka ga dukkanin abubuwan da yake gudana. To mu tafi kan cluster mu gani. A yanzu haka akan cluster ɗinmu muna da me, an yi staking ɗin RENEC miliyan 11.2 daga cikin total supply na RENEC gaba ɗaya da ake da shi in circulation a duniya, 7.3 million RENEC. So yanzu haka blockchain height gabaki ɗaya transaction ɗin da aka yi na RENEC a wannan daidai wannan lokacin da nake wannan magana, za ku ga is 5,622,813. So wannan explorer tana da matukar muhimmanci, kuma kar ku manta RENEC block explorer kusan an gina ta ne da abubuwa da suke tamkar na Solana network, wanda in kuka buɗe wallet ɗin ma za ku ga an saka SPL, wanda yana referring to Solana chain protocol. So a yanzu kuma za mu ga supply gashi nan, total supply 73 million, gashi nan dai da sauran dukkanin abubuwa da ake yi kan wannan RENEC ɗin. So in babu damuwa, ina ganin za mu ɗan duba Solana saboda mu ga interface ɗinta. Bara mu duba Solana, ina tsammanin inda network ya bamu za mu duba Solana blockchain. Ina tsammanin kamar na yi ga Solana Explorer. So bara ku ga wani abu da ya kama da na Remitano, wanda shine zai baka tabbacin Solana wani network ne wanda duk wani blockchain da suke yin amfani da protocol ɗinsu, za ku ga akwai wasu characteristics da suke da shi, ko kuma halayya da suke da shi, wanda kusan abu ɗaya ne. So yanzu ku duba ku gani a daidai wannan lokacin, in kuka duba a nan me yake nuna mana, kun ga muna da Solana a nan, ga Solana ta bayyana. Sai kuma in kuka duba, ku duba da kyau ku gani, za ku ga kusan protocol ɗin da layout ɗin da duk abin da yake faruwa
za ku ga daidai yake da abin da ya shafi RENEC, yare ɗaya aka yi amfani da shi da sauransu. Wannan abin da ya shafi Solana circulating supply ne da sauransu. So ga duk wanda yake da tunani akan Remitano exchange ko kuma Remitano Blockchain, don yanzu tafi karfin exchange, to ya ringa ɗaukan wani abu kamar reference da Solana, saboda kusan wa da ƙani ne kan harkar protocol da suka yi. Sai kuma bara na gani ko akwai wani link da zai ƙara amfanar da mu akan shi ainihin solana.com ɗin. Alright, dai still dai muna kan wannan ne. To ala iya halin dai wannan dai da wannan nake so in kulle wannan video din, sakamakon muna so ne mutane su fuskanci inda suke da investment, kuma sannan su ƙara riƙe RENEC ɗinsu da mutunci ba tare da wani ya zo ya ziga su ko ya musu wani abu da ku zo ku gani ba. Allah ya ba mu alheri. Kada a manta, sunana Ali Yusuf, kuma akwai buƙatar a yi wannan subscribing wannan bidiyon domin a ba mu ƙarfin gwiwar mu ci gaba da kawo shirye-shirye wanda za su ilmantar da kuma amfanar da mutane. Allah ya ba mu alheri.